mun taɓa tattauna da wata Shi'a nace me yasa ba ku kiran Hassan wai abin da su aka gaya musu ai Hassan bai damu da addini ba wai shi dan duniya ne wallahi haka ta gaya mun baki da baki ai Usaini ya fi shi damuwa da addini shi yasa suka fi damuwa da Usaini wanda ƙarya ne albarkar da Hassan ya samu tattare da Annabi Usaini bai same ta ba falalolin da suka zo na Al-Hassan a cikin hadisai na Husaini ba su zo haka ba domin Al-Hassan ya fi kusa da Annabi ta fuskar shakuwa dan shi aka fara haifa dan tazarar su shekara ɗaya ne ba tare aka haife su ba Annabi ya rasu Hassan yana da shekara 8 ne a duniya Usaini kuma yana da shekara 7 duk suna yara ƙanana ne da haka Hassan ya fi shakuwa da Annabi ya fi kusa da Annabi duk hadisan da zaka ji ana Annabi ya ɗauki yara galibi Hassan zaka ji ba Husaini ba to amma su sun rakice Al-Hassan ba su damu da shi ba saboda me sirrin shine saboda shi Husaini ya auri yar